أغشيك بكنو أغشيك بكنو لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم إن أصبر أجرن درجة وتم بقوي شكرا تدبو بيدا قرقو مشا بقوي أكوكو خدوكو بيرغا شا زل كيدا خدو دفو حقا نكسوكو Zulqida duk yanku da sai an harfa Juma'a yace Zulqida hijira na 1438. Allah yace kul hidi kace idul ladina tajassu kirayi wa inda za'amtun suka raya za su iya kwace su a wurin Allah. Min dunillahi ba Allah ba, Allah yayi kamun wani kuma yazo ya kwace kamun a hannun Allah. Wa'anda suke kira kuma ba Allah nan ba, la yamlikuna, babu wanda yake mallakar taku daya misqala zarratin, misalin kwayan zarra, fis samawati, abin a cikin sama yake ba su da taku daya, wala fil ard, a cikin kasa yake ba su mallaki wani abu ba. Kai wa ma lahum, duk wani halittar da ke cikin samai da kafsai ba shi gare su, fihima minas samawati wal ard, cikin sama da kasa, min shirkin tarayya. Allah da zai sama cewa to ku zo mu compress mu zama da ku don a samu kyakkyawan samina, kowa shasha ya ci abinci, yau zan yi sama. Min shirkin abokin tarayya babu, wa ma lahum, ba shi gare shi, minhum, daga cikin su mutum ko aljanna, miyan zahir wani mataimaki da zai taimaki Allah ba a yi shi ba. Wala dabba jama'atu yawdahu illa liman amina la hatta idha fuzi'a qulubihim qalu ma za qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabeer. Mune mu fahimci ayan nan da kyau, yau har sharhi zan karanta dun nawaci da wannan aya ne. Malumanmu waɗanda ba su yarda su sa gwaɗin jikinsu su miƙe su wa Allah aiki tare, suke jiran ci dun wanda ya tsaya zai aiki sosai tsakanin shi da Allah, to bai jiran ceton kowa sai dai Allah. To su suna da ga inda ayan yake, ka ji karatun, sukan ce wala tanfa'u shafa'atu, za su ce maka ceto ba zai yi amfani ba inda hu a wurin Allah, sai a ce illa liman azina la, sai dai in Allah ya ba wani mutum izini, sannan Allah in ya ma wannan izini shi kuma wannan sai zo cece ka, shi ne fassarar hadu sunna da hadu tariq. Amma ka ji wala tanfa'u shafa'atu, duk wata ceto sai ka alif da lam, ash-shafa'atu, duk wani ceto wadata, in kana da kudi shi cece ka, in kana da ilimi shi cece ka, in kana da imani shi cece ka, in kana da lafiya shi cece ka. Shi yasa da yazo nan sai ce ash-shafa'atu, in dai wani abu ne da kake mallaka to babu dama, Allah shi yake da shi, shi ya baka shi. Sai ce illa liman azina lahu, sai yace illa liman azina Allahu lahu, in baka yarda ba sai yace la yatakallamuna illa man azina ar-rahmanu Allahu ar-rahman, la yatakallam aw wannan fili wani halitta ya magana illa man azina lahu ar-rahman, sai dai in mai rahama ya ce yayi magana, kuma in ya ce yayi magana wa qala sawaba dai dai zai fadi aje liman azina la, sai wanda Allah ya mai izini ya shiga aljanna. Mu dawo, idan ka ga mutum ya mutu ba da son shi bane ba, idan ka ga mutum bai da lafiya ba da son shi bane ba,
a in kaga mutum da arziki ba shi ya ba kansa ba Allah ne ya bashi in kaga mutum da mulki kulillahumma me yace malikal mulki Allah ne ya bashi a ce ceton abubuwar yana hannun Allah ne biya dikal khair sai Allah yace hatta iza kula da nan har lokacin da Allah yace uzi'a kushifa bilin kiyama ahadu tunda kake baka taba ganin malaika ba ranan za ka gansu tunda kake baka taba ganin aljannu ba za ka gansu to ka ko kana tashi cikin rudu kuwa da tashi hankali sai Allah sai ce hatta iza fuzi'a har lokacin da za a kwaranye tsoro an qulubihim ga zukatan mu'minai yau malaiku billahi nabiyya wallazina amanu ya dawo duk mu'mini wannan tsoron da za a yi wannan filin Allah ce zan kware shi zan kwake shi zan kusar da shi a zuciyar mu'minai wasu min fara iya ma'izin aminu kadu ya suke to ma za ka da rabukun me da ma allonku ya ce ai ya ce babu wani mai ceto sai shi mummunan kadu ya suke a hakan gaskiya ne dama ai ba wani mai ceto wa huwal aliyu shi ne madaukaki alkabirin babba wani mai ceto babu shi ma sai dai Allah a ce maka wani zai cece ka annabi ne ko waye a wannan shi ba shi ba shi kai mumini ka kula da wannan sai malamin ya ce a cikin nashi littafin sai yace maganan ceto illa liman azina la wala tanfa'uhu shafa'atu indahu ta'ala idza la shafa'ata indahu babu wani ceto a wurin Allah sai aka ce illa liman azina lahu an yashfa wa huwa la ya'zanu ahadan Allah ba zai ba da izini ga mutun daya an yashfa li haula li kafirina yace ci kafiri ba kafiri kan Allah ba zai cece shi ba kama qala ta'ala la yatakallamuna illa man azina lahu arrahman wa qala sawaba wa shafa'ati limithli ha'ulai ceto dai ga arna da ta kuno abadan duk wanda bai sallama zai samu ceton Allah ba sai Allah ya sake cewa hatta iza fuzi an qulubihim qalu ma za qala rabbukum qalu al-haqqa ayya qibun nasu yace mutane za su tsaya muntazirin al-izni bi shafa'a suna neman izinin cewa a cece su hatta iza azana lishafiina wa uzila fazu an qulubil muntazirina qala ba'dhum li ba'd ma za qala rabbukum fil izn me Allah yace game da ceto qalu zai ce qala rabbuna al qawlul haqq wa huwa al izn bi shafa'ati liman irtara huwa Allah babu wani mai ceto sai dai Allah ah to aljanna na annabi ne ah aljanna na malaiku ne ah kayan Allah ne ba kayan Allah ne duk sabonka da abokinka bai zuwa tare ya shiga dakin kwananka da an gaishi ko dai biyu za ce ko ka ji wani sai to a sai amma in ka zo da abokin ka shige da shi fa sake za ku shiga daki to Allah shine da aljannan sa babu wanda zai shiga aljanna sai in Allah ya so wuta ma ba kai zaka sa kanka ba sa ka za a yi ayin ya shiga wuta ya shiga wuta tura ka za a yi shiga da kai za a yi ai za a shiga zai shiga wuta ya shiga wuta wai wai zai fi zama ai shiga wuta shi dama shigar da kai aka yi maganan ka fita kuma ba kai ka sa kanka ba haka yace ina fata ana fahimtar karatu wuta talaucin da kake ciki kai ka sa kanka ga ba duniya fita kanka gariya banza gariya wuce anna me kace da tiju kuma yace inna shafa'ata la tanfa'u fil hali ko wace irin hali ma yadda za a yi minan nabiyina wal mala'ika ba wanda zai cece ka ceto aiki kawai wallazina amanu wa amilu salihati kul idi man yarzuqukum wake muku arziki ya wadata ku minas samawati ya baku ruwa daga sama wal ard ruwa in sun zubo kasa ya rike shi kuma ya amfani shuka kul ko su faɗa ko kar su faɗa Allahu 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 nan ba zai ce Ar-Rahmanu ba aikin fawa Allahu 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 wa inna to mu musulman qur'ani zalla aw iyyakum kuku arna makiya qur'ani zalla la ala guda wake bisa tudu aw ko ko fi balani wake cikin bata mubinin mabayyani wanda ya haddace littafin Allah shine mutumin kirki ko wanda ya haddace dalailu ya baka ansa
Ibrahim, amma shi Allah da yake alimin kulli shai
sai ba wanda ba a so din duk shi zai taimake su ya sani wanda ba su a so sai bas a ce ai za ta tsire mishi wanne kai da ka samu albarkan Allah Allah ya sa abu ya lalace a tudun Allah bai zube ba saboda haka mutane ba su san Qur'ani ba kai da ka san Qur'ani kama Allah godiya don kana jin daɗin shi kana kallon ga mutum babba ne miliyoyin mutane na bin sa amma yana tafiya tsirara daidai yake da mai aikin haji ka san mai aikin haji tsirara yake tafiya ba wando ba komai azzakarin sa ne kawai a waje in yazo wajen mai nama ya gaji kwana biyu sai aje haji ana ce ka gyara sai da Allah hajjar zaki bani ki bani da Allah bai aiki yanzu da Allah kaji wani ran addini shi ku Qur'ani na ce wasu ya baka uzu zina takun waya kuluna mata waya kuluna mata gaba dai gaba barin kara shayi na tukun faɗa suke suna tambayan manzon tsira cewa yaushe za a yi tashin kiyama kamar sun kitsa wai kullu da cewa suke mace hadal wa'ad alwa'ad alkawari nan na kiyama yaushe zai faru in kuntun sadiqin in gaskiya kuke annabawa da ƴan goyon bayan annabawa kul sai masu lakum mi'adun kuna da ma'alkawarta lakum mi'adun kuna da ma'alkawarta lafiyayya yaumin ai wata uni ne idan kunin bai iso ba in kunin ya iso akwai ka'ida guda biyu idan kunin ya iso la tastakiruna ku din ba kwa iya jinkirtawa an kun gabar gido kunin la tastakiruna ku yi da ko ku ce to e ka zo e to dan jira mu bari mu shiga gida mu dawo ba ga wani sai ya kai goshi kasa dauke shi lokacin yayi wani kuma ina noma ne yayi kaftun farko gab sai aka mai tashi ba da an jiya tun da zai a jinkirta shi ne ce la tastakhiruna ba sa iya jinkirtawa an hun gabarin lokacin sa'atan na dan sakon ya ce a in lokacin bai yi ba wala tastaqdimuna ba su iya kai kansu su mutu balle ya sa kansa wuta ya an shiga wuta ka shiga wuta kana ganin ga rani kato ba iya kan kalle ka saka inna lillahi ba fa wuta bace da an ga ranin tsantsan ya leka yace kai Allah ke to balle wuta riga ta mala kaji wanda yake so fa yace gaggaya maka yace su wa'annan wa'anda suke yake kauna yake bukatar su la yasmauna ba ma za su ji hasisaha jita alqur'ani guda ɗaya ne ko guda biyu shi dai ne kilo karan karan ba za su ji ba karan ma ba za su ji mumini ba zai ji karan wuta ba balle a ce ya fada to su kuwa musu alkawarin sun shiga gausu ka san kalman gausu shi ne Allah ma'anin a ko baka karantawa ne ya hayyu ya qayyum ya qiyasal mustaqisina a gisna kuma gane ba wa in yastagi su yu gasu bi ma'i kal muhli yakul wuju bi sharar kaji ma'anan gausu ke wa balal ladina kafaru lam nu'min bi hadhal qur'an wa la bil ladhi bayna yadayhi wa law tara musulmai musulmai mu saurara da mazanmu da matanmu da yaranmu mu kawo hankalinmu ga alqur'ani wannan hayaniya ta duniya ta kare tun da mun iso ko ka samu ko baka samu ba lahira to
cikin kuli yau da safe ba wani bawan Allah namu na Qur'ani malam Abdurrahim ko Abdulkarim Abdurrahim Allah ji kansa na aka masa sallah Allah ya bi masa ka gani amma ka fahimci littafi kai aiki da shi wannan dole ne ka wasi kune guda hudu aka turo masu sai daga shugaban kasa sai daga gwamna sai daga limamin juma'a sai daga madakin kasuwa wadar kuma kada ka dubo to yanzu ga wasiƙa daga Allah eh Allah ya zo ma da risala da wasiƙa ka ki budewa ba ma budewan ba karantawan ma ka ki karantawa wasiƙan Allah ma ce ma kake masa kawai wa qala allazina kafaru idan an ce kafaru ku ba masu qur'ani da ku nake ba annan makka ba ba ka je ba ba wanda bai sallah ba ikulu da bai sallah ba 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 hauke ba maguje da bai sallah ba an yamurin da bai sallah ba bayar ban da bai sallah ba a'a wa qala allazina kafaru ma yana magana da kai da ka san abin ne kake ku lan nu'mina me imani aiki da abin da ka yarda da shi suka ce lan nu'mina ba za mu fada gaskiya bi hadal qur'ani da wannan abin karantawa ba suka ce kai wala bil ladhi bayna yadayhi injilan ma da ya riga ji zuwa muku mu yarda da shi ba walau tare walau tara walau tare walau tara da kaga is lokacin da makiya qur'ani ya zuwa ku azzalimuna kaji makiyin qur'ani shine azzalim mawqufuna an qaida su inda rabbihin nan ga ubangijin su ranar da za a ce wake kuhun kutsar da indahun matsulun akwai sauran tambaya kai ba ganta jariya ba ne ce kai ba kiya kake ba kai ba ahalus suna wani jama'a wasu ba ne su ma ku za ta masaru ya kai ba za ku taimaki kanku ba kuna ahalus suna wanda ga duniya ba musulmi sai ku ma la ku la ta nasaru Allah ya ce a balihumul yawma mustaslimun kare ya ga kura kasan da kariya ga kura mutu a yake bai da da wala kashi sai mutu a yake da dai ga kamun farkon nan dare ya mutu bal humul yawma mustaslimun mawqufuna an tsaye su inda rabbihin nan ga mai duka Allah ya ce yarjiqu ba'dhum ka ji labari sai Allah yarjiqu ba'dhum shashin suna mayar wa shashi ila ba'dhin qawla kowa na magana malamin da gaske ne ka dubi wani kasar da aka turo mun a Nijar ne a ina ne tsoho ne duk ya girme mu nan a shekarun banza na duniya ana zikiri yana rawa yana suma yana juyawa sai wani yana ce baba Allah ya bada lada ana ce a ga wanda dai bada lada ana tsalle ana juyawa ana shirme ana tsalle da an ne ya gani sai ce disco ne kuma disco ne da ya ce disco sai ce kan sai ki ana salati to me yake disko ne ya kudin da zina su da ifu waɗanda ba su da komi talakawa nan nan za su ce a gaban Allah Allah ke wannan ruwaya ba annabi Muhammadu ba Muhammadu na shi ita da sako ne yarjiqu ba'dhum ila ba'dhin alqaw shashi na mayar mashaki magana ya kudin da zina su da ifu talakawa muridai almajirai za su ce walil ladina takbaru ga manyan malaman su na dariqa da na makabobi da na kungiyoyi za su ce laula antum ba domin ku ba lakun na muminina da mun ɗau masu imani ko kuka raba mu da alqur'ani kuka ce in an rike qur'ani kada yi wuta za a laula antum ba don ku suna magana gaba da gaba waye rawaito Allah ya ce lakun na muminin da duk mun zama masu imani to shugabanni shehun nabi za su ce su takabaru gogaye manya manya shekunai sai ce kai ko rabu da wannan magana za su fada wa lillahi sunna sulhu ga muridai ka san shi muridi a wurin gausu ko a wurin shehi aka ce kun indahu kalma
gaban shehi kaman gawa a gaban mai wanke shi, ka san gawa a gaban mai wanke shi ya san taba auren sa, ya san taba zuwa wurin sa, sai ina ga shi. To haka ake so ka zauna a gaban gawa, ka zuba muryatul murid, ka gane. Yace za su cewa mabiyan nasu ƴan ƙasa suke, to mu ne kuka ce muka ana ku anahanu mudin kaji qur'ani ma, sai ma aka kawo alhamza suna magana anahanu mu saddatnakum, muka toshe ku muka tsare ku, alladhina yasudduna an sabilillahi saddatnakum, muka toshe ku anil huda gabarin qur'ani, anil huda gabarin Allah, anil huda gabarin islam. Ba da idan ja'akum ba musulunci ya zo bal da Allah kutashi kuwa mu kuntum mujrimin, kuma kirminoni ne mu ma kirminoni ne, shi yasa muka hadu kawai. وقال الذين اغتبئوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. وقال الذين استضعفوا لو نانا باس دقومي وإلا كذا شي شهيدا سبايا روا ها ها سبايا روا ها شي سيدي كو يعني أجي كرما إيشان بس سيدا ها تقول سو شعبنا شي لا سانا in ma shehu ya fara fita ce to gashi nan fafuza a kama zikiri in yanzu ce sannu an baku aljanna sannu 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 sai da zikiri shi ne wannan aikatan la ilaha illallah ma ba daidai ka bada shi sannan na ɗaya ba ne kuwa na ɗaya kuma ba haka na biyu kuma ba haka Allah ya ce a yi shi ba yawwa kuma duk cikinsu in ka ce ya roƙa maka Allah ba zai zo wurin wannan zikirin ya roƙa maka Allah ba. Qur'ani ya ce a rauna nan za su ce lillazina takabaru ga manya ce yau bin da za ku ce ba kwa tare da mu bal makarul layli wan nahar makircin dare daban ta mata wan naharin na ini daban ba kun ce ma masu wa'azin nan su suke kawo fitina ba. Iz lokacin da ta'muruna na kuke umurtan mu allakbura mu daura kafircewa billahi wa Allah wanda ja'ala lahu musanya wa Allah andadan kishiyoyi ku ne fa kuka samu. To Allah shari'a Imran Allah shi mashi albarka Allah ya samu hadisin Qur'ani da karfin mana da cikin bashi da mai kai su kudi manya Imran sunan sa yawa to Allah ya masa albarka Allah ya ba kuwa lafiya da abin da lafiya zai ci da shi kuma abin da mai gidan zai kawo a samu yaro ya rayu ya zama mai kyau baki ɗaya da mu baki ɗaya. Ya ce izi ta amuruna na kun manta lokacin da kuke murtan mu annak fura mu ɗaura kafir cewa billahi wa Allah wannan ja'alu lahu andadan, ka san andadan ko kishiya ba wai irin kishiya na mace da namiji ba wanda kai za ka yi aure ka aure wannan mata ka aure wannan mata ba shi kake kishiya ba a'a ba irin wannan ba wanda shi Allah ya faɗa shi ma ya faɗa ai wancan suna kiran kare wannan kishiya ne mai karfi. Allah ya ce a masa azumi aka ce eh akwai wani bayan an gama azumin ka akwai sita Shawwal to kaji andada kaji andada to in ka gama na Allah shi dai Allah ya ce in ka gama Ramadan zai baka aljanna aka ce to wannan ya fi ibadan shekara shida to shi ne andada karka ce kishiya kawai mace ce a to a lahira ma da kishiya a'a babban kishiya. Allah ya ce ga yadda za a ce a'a Allah ya ce zina ma kada ai kusa da shi ya ka ce a ko sai ya yi zina ya sha giya ya je yana sallah aljanna na shi to ka ji aljada to ai kaga ba ranan da mutum zai ji tsoro ya bar zina ba ranan da zai ji tsoro ya bar shan giya ba ranan da zai ji tsoro ya bar munafiki ba ranan da zai ji tsoro yana karkashin mai gidansa ya daina zata tun da an ce ko yana sallah yana wa'annan sa'ada mai gidansa ba nan ya aike ke na rige
zai shiga aljanna to ai ba ranan da zai bari amma aka ce masa to in dai ka mutu kana wannan da ka shiga wuta ba ki ga ko to zai shiga wannan amma aka ce a in dai kana sallah hamsu salawat har ba kin zai kamsu salawat in dai kana kamsu salawat ai magana ya kare to shi ake ce andada a wannan rana wa asarrun nadamata da mashugabannin da memban rannan sun boye dan dana sani haka ba ga wannan haushi rannan sun ga dan dana sani da basi ba to me dalili lamara aula azaba ga wuta lamara aula azaba ga wuta ai ba maganar wasa bane rannan suna tsaye wa ja'ara fuka ga Allah ya zo wal malaku ga mala'iku mala'iku ma ba mala'ika guda daya ba saffan saffan sun yi assembly sun yi sahu ba mala'ika daya ba yace waji a yau ma izin bi jahannama yau ma izin ya tazakkaru insani sai Allah ya ce wa anne la huzzikira anan ko ai tunani ba ta amfani waja'alna al agalala an sanya tamburi fi a anaqil ladina kafar a wuyayen waɗanda suka kafirta tun daga nan ma kadiri akwai wannan hukumi a wuyar sanakin Allah ba ga wani ya ga inda karatun Qur'ani ce ai alƙawarin da ya zo dinin sai haka ai a anaki ne na wuyar sa in mushi ji kana mushi ji ya tsaya ai jim ba kana mun ji annabi bane ba ba ne akin annabi mutum ya ce Qur'ani kawai kaji ba mutum ya ce Qur'ani kawai wakin annabi to shi ko annabi bai zo da kawai bai zo da ahadin ma'anar salati da tsohuwa ta mutu da shi wakka annabi bai zo da shi lahadari annabi bai zo da shi iziyaro ta huta iziya annabi bai zo da shi kurdabi annabi bai zo da shi barubuwa uba annabi bai zo da shi da katar duk malamin duniya cewa me annabi ya zo da shi ke Qur'ani to wani littafi annabi wanda ba ta a a a ai bayan annabi aka wanda ba su hal yuji zauna shin ana takan ka musu illa ma kanu ya amalun malaminu ga hadari bana kida yaya ka gani a ci gaba tafaddal wa ma arsalna bi qaryati Allah yake ma arsalna ba mu aika ba fi qaryatin cikin mutanen alqarya bai tafi madinatin ba fi qaryatin duk alqarya daban madina daban yawa alqarya za a same shi gefe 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 ko ina alqarya amma in an ce madina babban birni daban yake a sai ce fi qaryatin ai kaman yanzu Zaria za ce local government biyu ne ko uku to kaga alqarya ko kenan cikin gare saboda haka fi qaryatin cikin al'umman alqarya Allah ce ba mu taba aiko min nazirin mai gargadi ba illa qala akula da nan mutarafa sai mani imtan garin sun ce inna mu bima usultum bi abinda aka aiko da shi kafiruna mun bi ai masu fara gudun cewa masu wadata ba ku ji abinda faruwa Isra'ila ce bane ko shekaran jiya rawa ake yi ana shantakewa an turo mu a wannan rawa ake yi ana tantalewa saki ya fi mutum dubu ana cikin rawa kai Allah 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 bani Allah na mamu mu ne aiki kawai sai da suka shiga rayu da shi a waya na rayu kuma da Allah gwani ne sai ya bar wasu ƴan tsiraru a gefe suna ta ibu suna tsalle ga rami da rami rami kuma ba muna rami ba ka shiga ka tafi sai tambaya ka ce gidin ne bai da kyau ai shi kajiri wato kajiri lasin yake da shi na wata lafiyayye a yadda a kira shi a za koma kenan aka ce ainihin yanzu za kira injiniyoyi masu gini ne wani irin rodi suka saka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a'a wa qalu me suka ce moddi wa qalu na nu'akhdharu amwalan wa qalu sun ce masu binni masu abu
nahnu aktharu amwalan mun fi kowa yawan wadatar shede wa auladan mun fi kowa yawan yaya ko dun albarkacin dukiyar da suke da shi da ƴaƴan da suke da shi suka ce kai wa ma nahnu bi mu'azzabin mu ba kona mu ba ba kona su ba suna ganin ai ka ji ana cewa misalin duniya misalin lahira ya ce ai kamar al'adun da kuka onon na fika can ma haka anya ki lahira yana da wani siffa mai dadi hajila rabi'a kana da dukiya kayan gida ka daga kana bacci can da hajiya mai gadi na dai yana ta karatun qur'ani ko ba yana ta sallah abi yana sallah yana karatun qur'ani yana tsare dokoki da ka sa ko kace kai sai zo da gudu ranar kiyama fa za ta juya shi zai koma rabi'a kai ko zaka komo hafila kuma in yaji ma ina karatu waye yake muna surutu ne kace a mai gadi ne da su da Allah ta rasa kai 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 shi mure kace kace da wannan lafiya ke ne a ba sun Qur'ani ba sun Qur'ani ba sun Qur'ani ul yace mai rafi yana yin sadalu Allah shike shimfida arzika dukiya da lafiya da tsawon kwana liman insha Allah wanda ya ga dama fa waya kadur shike kunta ta sai a ce kasuwan yanzu yana ci kawai ma zaka kai da gon kaya sai ka fara zuwa kana ki zuwa ne sai a ce ai ka suna tare sabun ka gurin da yake zuwa ya ba shike shimfida shike kunta ta wa ya ce walakin na aksara na zai rima biyawa mutane la ya alamu na ba su sanin Allah wa ma amwalukum wa la auladukum billati nuqarribukum indana ghurba illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'un bihi bima amilu Allah shi mana haka فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون الله يجزي وما أموالكم كدنكم يا غير كدن ورنكم ولا أولادكم يا أنكم بالتي بتزمي حنين ذا tukarribukum zai kusantar da ku inda na wurin musulman kusanci ba kuna son ku zama min al-muqarrabina illa man amana billahi sai wanda ke imani da Allah wa amila salihan yayi aiki mai kyau fa ulai ka wa'in can lahum jazaa'u bayt sunna da sakamako nin tun jalike sai Allah ya rima an ga min al-salika da wa hum su bace ku ba sai ce wahum su don aikin wahala gare shi sai ce ha suna cikin benaye kaji aljanna ma akwai bene ya ce aminuna shi wancan ogadi ya zauna a duna a bene ya gibin Allah mai gadi shi ya bi Allah to mai gadi zai shiga bene Allah ya sa mu cikin benen malamin mu tsaya nan ko ya kai ya gari mu tsaya a hannun mu kamar a zuwa eh mun kwana aljanna ya fi kyau eh ka ji dai boye matan sa dai shi kuma inda zai ka ji gali kai ma matan ka tafi gidan ne ya gani shi sa kace ya kwana mun muna da abin yi muna addu'a ga fata rabbana tadammar minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimin laka wa min وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم
ربنا